An samu ƙarin mutuwar sojan Amurka a ƙasar Iraki, wato a ci gaba da mai da martani da ƙasar Iran take yi, ta ƙara yin nasarar hallaka ɗaya daga cikin sojojin ƙasar Amurka a cikin ƙasar Iraki. Ƙasar Amurka na ci gaba da tattaro kayan yaƙi daga ƙasashen Turawan Yamma, musamman ƙasar Germany da dai sauransu. Jiragen F-16, F-35 tana ƙara dawowa da su a Gabas ta Tsakiya domin ci gaba da yaƙar ƙasar Iran. A wannan dare karo na 9 kenan ƙasar Amurka na ƙara kai hari a ƙasar Iran. Ana can ana gasar kofin duniya, final ita kuma ƙasar Amurka tana nan tana kai farmaki, ita ma ana maida mata da martani. Wato ma'ana dai wannan yaƙi kamar yadda na gaya muku yanzu ya riga ya dawo gadan-gadan, tunda yanzu ga shi an cimma kusan kwanaki 9, kullum dare sai an kai sababbin hare-hare, ana kai ma Iran hari, ita ma tana mai da martani, wanda a wannan karo za a ga cewa ƙasar Iran ta ɗan tattara hankalinta ne a kan ƙasar Jordan. Ashe akwai wasu bayanan sirri da suka zo ma ƙasar Iran ne suka tabbata kuma gaskiya ne. Kun san ƙasar Jordan tana ɗaya daga cikin ƙasar da suke muna-muna, ga dai shugaban ƙasa musulmi, ƙasar Larabawa ce, amma fa su ƙasar Yahudu suke ma aiki. Kusan tun da suka aura ma sarkin Jordan mata Bayahudiya, to yanzu ko makami ka kuskura za ka harba ƙasar Yahudu, to yana ɗaya daga cikin waɗanda za su kakkaɓe wannan makami, ba zai yarda a taɓa ƙasarsa da kansa ba. Wanda a yaƙe-yaƙen da ake yi an ga yadda ƙasar Iran ke nasarar tarwatsa sansanin sojojin ƙasar Amurka, wanda suka yi dabara ta ƙarƙashin ƙasa, ashe suka kwashe sojoji da yawa suka rinƙa kai su ƙasar Jordan suna ɓoye su ba tare da tunanin cewa za a gano su ba. Ƙasar Iran ta gano bayanan sirri. Ashe kwanannakin nan da nake ta ganin ƙasar Iran tana ta kai hari a Muwaffaq Salti Airbase na ƙasar Jordan, ashe bayanan sirrin da ta samo kenan. Ta rinƙa antai hare-hare, a ƙarshe da farko ta yi nasarar lalata air defense system na THAAD, wanda da shi ake taƙama a wannan airbase ɗin da yake kakkaɓo hare-haren ƙasar Iran. To matsalar da aka samu, wannan air defense system ƙasar Iran ta lalata shi kuma ba a samu an yi replacement ɗin shi ba, wanda sun dogara ne da zarar Iran ta harbo makami, in dai aka samu bayanai cewa ga makamin nan ya taho, sai sojoji su gudu su je su shige cikin underground bunkers su ɓoye, sai idan jirgi ya zo sai idan makami ya zo ya sauka sai su fito daga baya. Wanda mutane suna ta tambaya me yasa to wai ana kai hari kan sansanin sojojin ƙasar Amurka ba a jin labarin mutuwar ɗarurrukan sojoji da yawa. To irin matakan da mafi akasari suke ɗauka kenan. A cikin hare-hare guda 4 da ƙasar Iran ta kai a wannan sati, akwai hari ƙwaya ɗaya da ya raunata sojojin ƙasar Amurka kusan guda 20 a lokacin da suke ƙoƙarin shigewa cikin wannan underground bunkers ɗin saboda harin ƙasar Iran. Wato mutanen nan idan da a ce ba ma samun labarai ta ƙarƙashin ƙasa da yake bayyana asalin halin da suke ciki, kai ba za ka yadda akwai wata nasara ƙwaya ɗaya da ake samu a kansu ba, saboda idan ma ka ga fa labari ya bayyana ba yadda suka iya ne, amma duk wata ɓarna da aka musu, wannan ɓarnar sunanta ɓoyayya. Shi ko sojan ƙasar Amurka da ya ƙara mutuwa a ƙasar Iraki bayan na Jordan ɗin nan, Iran ta harbo drones ne, wanda wannan drones ɗin bai tarwatse ba, ya je zai kwance wannan drone ɗin ya ƙara sheƙawa da shi lahira, wanda shi ne shugaban ƙasar Amurka ya ce dole a ƙara kai hari a matsayin ɗaukan fansan irin abubuwan da ƙasar Iran take ci gaba da yi musu. Haka zalika a ɓangaren Strait of Hormuz, ƙasar Amurka dai tana nan tana ƙara latsawa ta ga yaya hanyar nan za ta buɗu ko ba za ta buɗu ba. Kuma maganar water mines, wannan bama-bamai da ƙasar Iran take cewa ta dasa, gaskiya ne ko ƙarya ne? To an fa ƙara turo jirage su wuce ta inda ake cewa ƙasar Iran ɗin nan fa ta dasa water mines, a ga da gaske ne akwai water mines ɗin nan dai masu aiki ne ma, ko dai holoƙo ne, ko ana ba ƙasar Amurka tsoro ne. To dai jiya dai waɗannan water mines sun tabbata dai ba holoƙo ba ne, na gaskiya ne, domin jirage guda biyu sun zo wucewa, wannan water mines ɗin sun bambame su sun kama da wuta. Duk wanda yake so zai duba kafafen sada zumunta zai ga bidiyo ko kuma hotuna na wannan gobara ta waɗannan jiragen dakon mai da aka biyo da su ta wannan hanya domin a tabbatar da akwai water mines ɗin nan ko babu. To water mines da ya tabbata akwai shi, yanzu duk wanda ya gangancin wucewa to ta iya yiwuwa a bakin ransa ya zo wucewa. An ga Secretary of State Marco Rubio ya ci gaba da roƙon ƙasashen duniya fa da su taimaka su zo a taron dangi a buɗe wannan hanya ta Strait of Hormuz. Kun ga abin da nake gaya muku, dama na gaya muku an kusa zuwa ai, ni na ce dai dama zai wuya a ƙara sati guda tal ba a ce a nemo wata hanya ba da za a dawo a ƙarar da wannan yaƙi ta hanyar tattaunawa ba, saboda duk abin da suke tunanin za su iya yi farfaganda ce, ƙarya ce, ba za su iya yi ba.
latsawa suke su ga ko za su ga jini. Idan suka buga suka ji tauri babu wani abu da ya biyo baya, sai su fara zuƙewa. Kullum ku zo kun cika duniya da ƙarya mun kai hari 10,000 mun ragargaza su mun musu kaza mun musu kaza. Amma da kun ji wuya sai ku fara neman taimako. Ta ya za a ce ƙasa kamar ƙasar Amurka tana neman taimako wai a zo a taya ta ta buɗe Strait of Hormuz? Ni wannan abun yana matuƙar ban mamaki. A halin da ake ciki fa a yanzu fa, wallahi saboda tsabar accuracy na hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa akan sansanin sojan ƙasar Amurka, har ta ci gaba da jefa zargi akan ƙasar China da ƙasar Rasha akan ci gaba da ba wa ƙasar Iran information da kuma taimaka mata da na'urar satellite gurin harba makamai da suke kaiwa ga target cikakke ba tare da samun wasu kurakurai ba, kamar yadda dai suka saba. Su fa za su taimaka ma wasu, za su nemi taimakon wasu, amma wai wasu ƙasashen da suke faɗa da su ba za su taimaki waɗannan ƙasashen ba. Ni wannan dokar tana ban mamaki. Wai yaushe ne ƙasashen duniya za su dawo cikin hayyacinsu ne, musamman China da Rasha? Idan ina ganin wasu labarai sai in dinga yin wasu tambayoyi. To wai me yasa ƙasar Amurka tana da hurumi idan ana yaƙar waɗannan ƙasashen ta taimaka ta saka baki ta ba da dukkan wani bayanan sirri da za a cutar da waɗannan ƙasashe, amma su kuma sai in ga kai tsaye ba sa iya bayyana a zahiri su ce za su nuna taimakon su ƙarara ga wata ƙasa da take faɗa da ƙasar Amurka. Yanzu duk misali duk wanda yake kallon faɗan da ake a Ukraine, ai kowa ya sani da satellite ɗin ƙasar Amurka ake amfani, musamman Starlink na Elon Musk, da makaman ƙasar Amurka da ake siyowa a cikin ƙasarta ake amfani. Kai sojojin da ake amfani da su da kuɗaɗe duk an sani cewa akwai taimakon ƙasar Amurka a ciki ake ƙoƙarin wargaza ƙasar Rasha. To amma kuma lokacin da yanzu Iran take faɗa da Amurka, wai sai in ga kamar ana tsoron bayyana irin taimakon da ita kuma ƙasar Rasha take yi kai tsaye wa ƙasar Iran domin ta yi nasara akan ƙasar Amurka. To menene hikimar haka? Akwai abin da ban gane ba sosai akan wannan lamari, wanda ban ga dalilin da zai sa idan har kai za ka taimaki wata ƙasa ta yi nasara a kaina ba, ni kuma ba zan zo a zahirce na taimaki wannan ƙasa sai ta ga bayanka ba. Wannan shi ne abin da yake matuƙar ban mamaki. Waɗannan ƙasashen guda biyu musamman China da Rasha, za ku ga duk abin da ya shafi zagon ƙasa wa ƙasashensu, Amurka ce kan gaba, kuma abin a zahiri take babu wani ɓoye, musamman a 'yan kwanakin nan yadda ake ta ɗauki ba daɗi. Amma su kuma idan ya zo based on su ne za su taimaki wata ƙasa da take faɗa da ƙasar Amurka, sai in ga suna yi a ɓoye. Wannan abin ma yana ƙara bani mamaki, yana bani ta'ajibi. Kusan ya kamata a ce kamar yadda Amurka take yi kai tsaye, su ma waɗannan ƙasashe babu tsoro suna yi kai tsaye domin ita ma ta shiga cikin taitayinta, ta rage abubuwan da take yi na ci gaba da yi ma ƙasashe manya-manya musamman waɗanda suke takara da ita zagon ƙasa. A bisa dukkan alamu shugaban ƙasar Amurka a wannan karo ya ɗauko abin da ba zai iya kaiwa ƙarshensa ba, domin dai ga shi nan tun ba a je ko'ina ba, yanzu dukkan sabon shirin da ƙasar Amurka ta yi na ƙarshe-ƙarshen nan ya tabbata cewa failure ne, babu nasara a ciki. Ya ɗige da kaiwa civilian infrastructure hare-hare. Na ji labari ma ya kai hari kan wani sabon nukiliya power plant da ƙasar Iran take ƙoƙarin ginawa, sabo ne wanda ba a kai ga kai dukkan wasu kayayyaki na sarrafa tataccen uranium ba, amma shugaban ƙasar Amurka an ce ya kai hari wannan sabon nukiliya facility ɗin, wanda ga ƙasar Iran ta yi ƙorafi akan haka. Wato duka abubuwan da yake so ya cimmawa ne suka gagara, yake so ya rinƙa yin abubuwan da zai rinƙa fusata ƙasar Iran da zimmar a bayyana wannan abun a matsayin nasara. Sai dai abin da nake cewa dukkan wani hari da shugaban ƙasar Amurka zai kai akan infrastructure ɗin ƙasar Iran, kamar yana jaza ma ƙasashen Larabawa ne, musamman waɗanda yake da sansanin soja a cikin ƙasashensu. Domin dukkan abin da ya aikata na ɓarna akan civilian infrastructure na ƙasar Iran, ita ma ƙasar Iran tana maimaita irin hakan a ƙasashen waɗannan Larabawa waɗanda suka je suka shiga rigima da babu gaira ba dalili, musamman ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Jordan, wanda a yanzu a kwanakin nan tana ɗaya daga cikin waɗanda suke karɓan raɗaɗi daga hannun ƙasar Iran. Na ga wani sabon labari, wannan ma duk wata hikima ce da dabaru na karkatar da hankalin duniya, ko kuma na tunda mun kasa faɗa da ku bari mu ringa amfani da wasu salo gurin ƙuntata muku. A ƙarshe na ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump an ce an ƙulla wata yarjejeniya tsakaninsa da ƙasar Saudi Arabia, cewa ita ma ƙasar Saudi Arabia za a ba ta dama ta fara haɓaka tataccen uranium, ta fara tace shi, kuma ta gina nuclear power plant da za ta yi amfani da su akan masana'antu ko kuma wutar lantarkin ƙasar. Wato kwatankwacin dai yanzu fa faɗan da ake yi da ƙasar Iran kenan.
ita ƙasar Iran ta ce duka nuclear power plant ɗinta da take gigginawa ba tana gina su ba ne domin a yunƙurin ƙera makamin nukiliya. Haka tataccen uranium ɗinta duka tana yi ne for civilian use. Amma ƙasar Amurka ta ƙi yadda ake ci gaba da wannan ɗauki ba daɗi, wanda kowa ya riga ya san wannan ai wata gaba ce kawai da ake so a yi amfani da ita a kai ƙasar Iran ɗan ƙasa. To amma sai ga shi a yanzu ana tsaka da wannan yaƙi da fafatawa akan wannan dalili. Ƙasar Saudiyya ta samu izini daga ƙasar Amurka, yanzu saka hannun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kawai ake nema. Da zarar ya saka hannu to ƙasar Iran, ƙasar Saudi Arabia ita ma za ta fara haɓaka tataccen uranium. Wannan labari ne mai daɗi, sai dai abin da zai ba ku mamaki shi ne shugaban ƙasar Amurka ne yake da hurumi na sanya hannu Saudiyya ta fara haɓaka tataccen uranium. Amma tuni mutanenku ƙasar Yahudu har sun hau teburin naƙi, sun fara shiga tashin hankali da masifa da bala'i, suna jin cewa to wannan wani irin abu ne, nan ga shi nan suna yaƙi sai sun kai ƙasar Iran ƙasa ko ta halin ƙaƙa, a kan cewa kada a kuskura a bar ta ta yi amfani da uranium ta kowace irin hanya, domin za su iya amfani da shi gurin ƙera makamai, tactical nuclear weapons da dai sauran abubuwa makamantan haka. Yanzu kuma ga shi ana nema a ce Saudiyya kuma za a ba ta wannan izini, to ai su sun shiga uku sun lalace. To kun ga a nan asalin abin da muke gaya ma al'ummar duniya ta ƙara bayyana, tsananin ƙiyayyarsu, duk wanda yake tunanin wai da Iran take yi mahaukaci ne kai. Yanzu ga shi nan ƙasar Saudi Arabia da ita ma take shirin samun wannan dama ta fara haɓaka uranium, to ƙasar Yahudu fa ta ji a duniyan nan an sa ta a cikin bala'i da masifa, ba za ta yadda ba, ba zai yiwu a ce ƙasar Saudi Arabia ta fara haɓaka tataccen uranium ba. Tataccen uranium fa kamar yadda Iran yanzu haka take da shi, take amfani da shi, wanda na gaya muku da a 30% yake, bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lalata yarjejeniya ya koma 60%. Amma kuma yanzu ita Saudiyya ita ma ana so a ba ta wannan dama, kwatankwacin damar da aka ba wa ƙasar Iran a farko kafin yarjejeniya ta lalace. Yanzu idan haka ta faru, wato tamkar an ƙara ba wa ƙasar Yahudu wani gagarumin ciwon kai da bala'i da masifa kenan. Yadda take so ta cutar da ƙasashen musulmi ta zama sarauniya ƙwaya ɗaya tallin tal, da babu wanda ya isa ya taka mata birki akan mummunan ƙudurinta a Gabas ta Tsakiya. Da zarar ƙasar Saudiyya ta fara haɓaka uranium, ayya magana ta lalace. Shi kenan dukkan wani buri da mafarkinta na yin sarauta a Gabas ta Tsakiya zai zo ƙarshe. Idan ƙasa tana da wurare da take haɓaka tataccen uranium, to kasantuwarta kusa da mallakar makamin nukiliya abu ne mai matuƙar sauƙin gaske. Saboda da zarar abubuwa sun dame sun fara kaiwa wani mataki, kawai ƙara ci gaba da percentage na haɓaka uranium ɗin za ku yi ya kai 90%, ku fara ƙera makamin nukiliya da shi. Wanda kun san a yadda ƙasar Saudiyya take amfani da diplomacy, dama duk shugabannin kafiran duniyan nan da suke iya dama tsayawa tsakiya, ba za ka mallaki wannan makami ba, dama tana hulɗa da su, abu ne mai sauƙi cin hanci da dai sauran abubuwa makamantan haka, a ba ta dama ita ma ta zama number one super power. Ni ina ma farin ciki da Allah zai taimake mu ƙasar Saudiyya ya kasance tana da shi, tunda dai a cikin ƙasashen musulmi bayan ƙasar Pakistan babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya tallin tal da take da wannan makami a cikin ƙasashe guda 9 a duniya da suke da shi. To kun ga ƙarin ƙasar Saudiyya, mummunan muradin ƙasar Yahudu na yi ma al'ummar musulmin duniya kama karya ya zo ƙarshe kenan. Sai dai shin ƙasar Yahudu za ta amince hakan ta faru, ko ko za ta biyo duk hanyar da za ta bi ta ga ta dakatar da ƙasar Saudi Arabia daga mallakar wannan makami? Ina tabbatar muku ba za ta iya yaƙar Saudi Arabia ba, saboda yaƙi da Saudi Arabia kamar yaƙin duniya ne. To amma ina tabbatar muku zagon ƙasa da makirci sai abin da aka gani. Wannan lamari zai wuyan gaske ya tabbata. In ko zai tabbata ba ƙaramar wahala ƙasar Saudi Arabia za ta sha ba kafin ta kai ga wannan mataki. Jama'a wannan shine a taƙaice halin da ake ciki a wannan yaƙi. A wannan dare ƙasar Amurka ta kai hare-hare cikin ƙasar Iran, kuma ƙasar Iran kun sani dama tit for tat ne, da an yi zami. Na san martani zai biyo baya, insha Allah ku biyo mu a bidiyo na gaba, za ku ji halin da ake ciki game da martane-martanen da ƙasar Iran ta maida a hari na 9 da ƙasar Amurka ta kai mata, insha Allah. A nan zan dakata, wassalamu alaikum warahmatullah.